kana aiki da mata kaba da maka. Dalilin da ya sa muka kuɗa wannan ƙungiya saboda muna son garin mai bunƙasa ya ci gaba. Cikin asusun nan mu yabi ɗan kuɗi mu taimaka in abu ya samu mu bada wannan taimakon mu ne kuma muna share gari. Hawa Musa mataimakiyar ƙungiyar